Ya bisa ga ɗimbin mutanen da suka halarci gagarumin ɗaurin auren ubanmu kuma mai gidanmu kuma uban ƙungiya ko kuma uban human right na jihar Zamfara Barista Bello Umar, wanda yake shine jigo na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara wadda take da ofis a Kambar Plaza a nan cikin garin Gusau mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, wanda yake muna godiya ga lauyoyi manya-manyan lauyoyi da ƙanana da kuma alƙalai manya-manya na jihar Zamfara da kuma ƙanana da kuma masu kuɗi na garin Gusau manya da ƙanana da 'yan siyasa jigajigai na jihar Zamfara manya da ƙanana da suka ziyarci wannan babban ɗaurin aure. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri kuma ubangiji Allah shi kai kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Vai passar,